الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka wadda cikin ikonsa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka masjidu bilal wadda ke cikin motopark jalingo domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a kowane maraicin laraba da alhamis muna karatu cikin wannan littafi na alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al aziz na dr abdul azim bin badawi hafizahullahu ta'ala a yau shine zama na 225 har yanzu muna cikin kitabun nikah jiya mun yi karatu har muka kawo hadisin Aisha radiyallahu anha siddiqatu bintu siddiq ummul mu'minin inda take nuni cewa duk matan annabi sallallahu alaihi wasallam babu wacce ta samu wato babban rabo irin wadda ta samu. Mun kwana a wannan maudu'i wadda muka ce ma yustahabbu fi'luhu idza dakhala ala zawjatihi, abin da ya kamata, abin da ya zama mustahabbi mutum yayi idan ya shiga zuwa ga matarsa, idan yayi haka yana da lada mai yawa, nurun ala nurin. Idan bai yi hakan ba yi da wani zunubi, amma ana bukata ya yi haka. Yin haka din koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin haka din koyi ne da magabatan kwarai. Idan mutum ya yi haka lalle babu shakka zai samu lada mai yawa. Malam ya ce yustahabbu lahu an yudhatifa, wato mustahabbi ne a gare shi idan ya zo ya sassauta masa al-lutfu min al-lutfi, ya sassauta mata. Kar idan miji ya zo ga matarsa, wato duk kasancewarta tana son sa, duk kasancewarta kai ko da ko bazawara ce wacce ta taɓa yin aure, wannan aure ɗin aurenta ne na biyu, idan ta zo akwai ɗan kunya haka na musamman domin ba ta saba da shi ba. Yau da za su shekara 100 ana hira ana soyewa, ranar da aka ce sun kaɗaita daga shi sai ita a cikin ɗaki, to akwai wani nau'i na abubuwa guda biyu. Abu na farko akwai tsorita, dole za ta tsorace shi. Wani irin shiri haka ya mata? Sannan na biyu bata saba da shi ba. Irin wannan zama dai haka, zama na aure wadda yanzu suka shiga, wannan babi da suka shiga bata saba da shi ba, bata san shi ba, don haka dole akwai ɗan kamewa, akwai ɗan kunya. To kuwa shi miji abin da ya fi dacewa shine sai ya sassauta mata,
akwai wato ɗan maganganu haka masu ɗan daɗi, a ɗan tuna baya, a ɗan ba da dariya, a ɗan yi hira mai kyau, a ɗan kawo wasu abubuwa dai wadda zai ja hankali ta yadda za ta saki jiki. Domin su mata, kasancewarsu mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ɓangaren ya kira su da wato kayan ado. Sahabbai ridwanullahi alaihim na tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin tafiya, manzon Allah sai yana gaba, sai ya ji sahabbai wato ana hira, irin ana tafiya dai ana hira a tsakani. Sai ya farga cewa tafiyan nan da ake yi akwai fa mata a ciki. Manzon Allah ya juya sai ya ga ashe sun bai mata ɗin rata. Sai ya ce wa sahabbai ridwanullahi alaihim rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir. Su wannan kayan ado da muke tafiya da su din nan, a tausaya musu, a tausaya musu. Shi yasa ma magabatan kwarai, idan har mutum ya yi aure, lokacin da ya nufi ɗakinsa ko lokacin da ya nufi gidansa, sukan yi wa juna wasiya, suna cewa juna rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir. A tausaya ma waɗannan kayan adon, kar a far musu, suna buƙatar abin nan, suna buƙatar tausayawa a farko. Na fata na fahimta na yanwa, ba wai bajinta ba ne a lokacin da aka kawo wa miji mata, ya je wato ya ji mata ciwo, ya fito yana wani doro ko wani abu haka. Wannan ba abin nan ba ne, ba bajinta ba ne yin haka. Akwai nau'i na zalunci a ciki, akwai nau'i na rashin tausayi. Hakan baya dacewa. Sannu a hankali ake bin su, a har su kai ga daidai yadda mutum yake bukata. Yau in aka je a hankali, gobe aka je a hankali, jibi aka je a hankali, ba zai hana ba. Wata rana sai a ga cewa an kai ga gaci. Allah ta'ala ya taimake mu. Da aka yustahabbu lahu an yulatifaha, mustahabbi ne a gare shi wato ya tausaya mata, ko ya rangwanta mata, ko ya sassauta mata. Ka an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi wa nahwihi, kamar dai ya dan so wani abu na abin sha ya kawo mata, koko makamancinsa, ko dai kayan kwalama wadda haka mutane suka saba kawo juna. Misali, mu namu a nan, misali idan har za a kai wani abu haka, za a dan sai dan abin nan nama na wurin su Isa Goza misali, ko a dan yanke haka, ko dan abin nan dan bankararrun kaji kuturun kan hanya, ko dai wani abu mai kama da wannan, a saya sai a kai. To yana da kyau a gabatar da wannan. Wannan yana daga cikin nau'i na tausayawa, nau'i na rarrashi. Ko babu komi a wannan rana ne ta bar gidansu, ko babu komi a cikin wannan satin ta bar gidansu, ko ba komi a cikin wannan satin ta bar iyayenta, ta bar danginta, ta bar kowa, ta bar waɗanda ta saba gani. Yanzu za ta sake sabon rayuwa ne tare da kai. Don haka ake bukata wannan rayuwa da za ta fara tare da kai, a buɗe shafi mai kyau a tsakanin juna, a buɗe shafi mai kyau a tsakanin juna. Kar a buɗe wannan shafin tare da wato mugunta, da nuna ƙarfi, ko da nuna wato na kai iyi. Idan ka yi haka, ba za a taɓa mantawa da kai ba, abin zai iya zama a kwakwalwa. Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha
wa bughdi man asaa ilaiha, an halicci zukata a bisa son wanda yafi kyautata mata da kuma kin wanda yafi saba mata. Lokacin da aka kyautata mata to wannan kyautayin zai zauna, idan aka saba mata wannan saba mata da aka yi zai zauna, kuma ba za ta taba mantawa da wannan ba. A kullum za a rika tunawa, kar ka manta a lokacin da aka kawo maka mata tana nan yar karama, kai ka girme ta, to haka nan za a tafi, wata rana kai za ka tsofe ita kuma da karfinta. To a wannan lokacin aka ga dama sai a rama abin da kai can baya. Idan kana neman halittun da ba su cika mantuwa da abin da aka musu na alheri ko na sharri ba, to ka samu mace. Domin shekara 100 in aka yi abu, wata rana in aka zauna sai a ce haka can ma wani lokaci ka taba min kaza, ka fa kyautata mata a baya, amma in aka muzanta mata yanzu za ta tuno da wancan ta kawo. To haka an yi latifaha. Li hadisi Asma binti Yazida, hujja akan haka ita ce wato hadisin Asma'u yar Yazid. Qalat tace inni qayyantu Aisha ta li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace lalle ni na ƙawata Aisha, qayyantu ai jammaltu, na ƙawata Aisha radiyallahu anha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan shi zai nuna mana idan mace za ta yi aure to ba a barin ta gwangwarangon hakan nan. Irin kitso da za a yi sunna ne, yana daga cikin mai addini, ina fata ana fahimta. A ɗan yi kitso haka, a ɗan sa kurkur da dilke, a ɗan shafe jiki, a ɗan sa lalle, a ɗan yi waye duka dai a gyara jiki, a yi ado, a sanya suturu masu kyau ta yadda shi zai gani ya yi farin ciki, domin wannan nashi ne, an kawo masa zama, za su yi zama ta har abada, ko dai shi ya raka ta ko ita ta raka shi. To wannan nashi ne. Abin nan da ba yi da dama ya gani a da, to yanzu ya samu dama ya gani, don haka a gyara masa. Ganan Asma'u yar Yazida ta ce bayan ta kai Aisha radiyallahu anha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bata batta a haka ba, sai da ta kawata ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta kawata sayyida Aisha radiyallahu anha, sai ta je ta ce summa jituhu fa da'awtuhu, sannan ta ce sai na je gare shi, sannan sai na kiraye shi, na kira shi na ce ya Rasulallah, to fa na gama, yanzu na kawo maka matarka, ga ta nan a ɗaki tana jiranka. Fada'autuhu lijilwatiha, ai li'an ya'tiyaha, don ya zo zuwa gare ta. Faja'a, sai ya zo, fajalasa ila jambiha, da ya zo sai ya zauna kusa da ita. Menene wato hikimar idan miji ya zo ya zauna kusa da iyalansa? Hakan yakan sa kwanciyar hankali da natsuwa. Kaddara duk da yadda mace ta kai da fushi, duk da yadda ta kai da fushi, ka gwada kowa irin wannan wato na faruwa a gare shi accidentally wasu lokutan, ba fata ake yi ba. Idan da wani abu zai faru tsakaninka da iyalinka, a ɗan samu saɓani, kaga cewa an haɗa fuska, an haɗa gabar da yamma, watakila ana kuka, domin kuka abu ne mai sauƙi a wurinsu. Mai shekara 80 da abu ya same ta za ta fashe ma da kuka, mai shekara 20 haka za ta yi, mai shekara 5 haka za ta yi. Wannan duka hanyar ɗaya ne, san makal, ɗabi'ar irin ɗaya ne. To a lokacin da za ka zo ka zauna kusa da iyalinka,
za ta fahimci cewa to yanzu damuwar da na shiga wane ma ya shiga irin damuwa, to a lokacin tana buƙatar rarrashi. Sannan rarrashin bayi zuwa ya shiga kwakwalwanta matukar in ba kusa da ita kake ba. Ka yi haƙuri, kai dai ka zama wato kai ne mai rarrashin yara, kai ne mai rarrashin uwan yara. Magana ya ƙare, hakan addini ne. Karka ce ni na baki haƙuri, na baki haƙuri har na gaji, kina nan kina kuka tun da na aure ki, da abu ya same ki kuka kike yi, in kin ga dama ki yi kuka har kwarmin idanun ki yoye. Ba haka ake faɗa ba. Me ya faru? Yaya aka yi? Bakin ciki ki zai sa ni bakin ciki. Saurara ki natsu, gaya mini me ke faruwa. Idan hakan wato bai ba da natija ba, abu na biyu, malaman ɗabi'a suka ce ɗauki hannunka ka ɗora kan jikin matarka. Wannan ɗora hannu da kai a jikinta za ta ji shi har cikin zuciyarta, sannan sai ka yi magana. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki gaya mini matsalar ki. To a wannan lokaci ko kai ne aka ce ka yi laifi, ka ce na yarda, amma ki saurare ni. Na yarda da laifin da aka faɗa, in laifi ne, amma ki saurare ni. Ke in ke ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, me ya kamata a yi, waye ya kamata ya yi kaza, to a wannan lokaci za ta ce gaskiya ne, ni ce da laifi. Daga nan za ta fahimci abin da ake nufi. Ko babu komi, ka yi abin da ya kamata, ka gama matsalar ka, babu wanda ya ji ku, mutum na uku bai ji ku ba, sama da inda za ka bari to da mutane 10 sai sun shiga, sannan kuma ka bari asirinku ya watu ta ko'ina. Lokaci guda za ka iya gama kayanka ba tare da wani yaji ba. Fautiya bi uski labanin fajalasa ila janbiha fautiya bi uski labanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, in aka ce ussu laban ko dai ƙwarya haka na nono, ko kuma wani abu dai mai rike nono, ko kwano mai rike nono, ko wani abu dai haka wanda ake sa masa nono a ciki. Abinci yana daga cikin abinci wato wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so nono. Sannan kuma haka ma wato larabawa suna bukatan, wato sun fi bukatan nono sama da komi. Za ka tarar dukkan wani abu da za a yi sai an sa nono a ciki. Yanzu in za ka je kasashensu za ka ga an yi stew mai kyau, an yi stew mai kyau yana ƙanshi, sai a kawo kindirmo a zuba a ciki, a dama a dama a dama, nono dai sai ya shiga ciki. Duk yadda aka yi sai an sa nono. Ko kuma za a kawo mai a soya, a sa albasa, a hada da tafarnuwa, a kawo barkono, a kawo nama a sa, a kawo komi a sa, zuwa can in aka kawo ruwa aka sa sai a kawo kindirmo a sa, sai a juya a ce miyan kindirmo ne, kuma a ci lafiya lafiya. Idan ba yi haka ba, wani lokacin za a kawo shinkafa jollof lafiya lafiya, ga ta nan daidai a ci, tana nan tana kanshi, a kawo kindirmo a zuba a kanta. To wannan ta'ada ce ta larabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin irin abin da ya fi so shine mai nono, da haka sai ya zo da nono. Bayan annabi ya zo da nono, fashariba, sai ya sha. To yana da kyau idan har kana so iyalinka ta ji daɗin abin da ka bata, in ka zo ba wai za ka ajiye ka ce ɗauka ku ci, ni na riga na cinawa a waje. A'a, kai ɗin ne a zauna a ci tare. Yanzu ba ku ganin wasu mata sun fi bukata wato a ci tare. A har ma wata tana cewa wallahi tallahi coronavirus ɗin nan, lockdown da aka sa ɗin nan, ita ba ta so ma a cire lockdown ɗin, saboda ita tun da take bata taɓa sa hannu ɗaya a kwano da mijinta ba. To yanzu gashi nan
baya zuwa hira ma ballantana wasu fita a kawo abinci a ci, ba a zuwa maciya. Abinda suka abin nan a gidansu shi suke ci. Ta ce mu jika kayanmu mu ci tare, sai ta ji ta ƙoshi. Amma ana ɗage lockdown da aka koma maciya, ta ce a'udhu billahi, wani lokacin har ta gaji ta je ta ce haba dan Allah hiran ya isa haka, abinda bata taɓa yi ba shekaru da dama. To suna buƙatar haka, a ga cewa an yi ne an sa wani abu a baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaukar ƙashi, wato sai da Aisha radiyallahu anha ta gurguri ƙashin haka, sai ta ajiye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, da ya ɗauka sai ya daidaici ta ina ta sa bakinta, shi ma sai ya gurguri ƙashin ta wurin, sai ta ji daɗi. Wannan yana daga cikin abin da zai sa mace ta ji daɗi sosai. Wato bai ma kyamata, inda bakina ya je ya taba shi ma me yana kawo bakinsa ya taba wannan wuri. Ina ba na fahimtar bayanin yan uwa. To haka dai al'amarin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sha. Bayan ya sha, thumma nawalaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa mata bayan ya sha. Sannan kar ku manta kasancewar ta yarinya, haka nan ita wadda ta kawo ta din Asma yar Yazid tana zaune a lokacin da ake wannan abin, shi yasa ma muka samu wannan fa'ida. Ina fata na fahimta, tana zaune tana karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mika wa sayyida Aisha radiyallahu anha, fa khaffadat ra'saha, sai ta sunkuyar da kanta, sai ta ƙi karɓa. Wastahayat, sai ta ji kunya. Ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha zuwa gidansu, ta saba ganinsa, amma irin wannan keɓanta da aka yi ba a taɓa yin irinsa ba sai yau. An kawo ta kuma za a barta, sannan kuma ga wani abu nan sabo ya bata wani abu, shi ya sha sannan kuma ya bata. Sai ta ɗan ji kunya, ta sunkuyar da kai. To kuwa mace ta ƙwarai tana yin haka. Don haka idan matarka tana da kunya a lokacin da za ta gaya ma wani abu, ko kuwa lokacin da wani abu zai kasance tsakaninku, ko lokacin da wato wasu maganganu haka, ko kuwa kana magana ta ɗan ɗaga idanu ta kalle ka kafin nan ta saukar, babu damuwa, karka ce mata menene dalili ko ka yi faɗa. Wani ya taɓa sake matarsa, an tambaye shi menene dalili, ya ce wannan matar ta cika kunya fiye da yadda ake tsammani. Ya ce in ya shigo ɗaki, idan suna hira, in ya yi magana ɗaya biyu, in ta maida masa ɗaya biyu, to bayan na ukun sai dai ta kwanta ta yi bacci. Na ce ba damuwa, ka koya mata magana, kai za ka koya mata. Ya ce shi ba zai iya ba, ai wannan ta raina shi ne, ta mai da shi. Na ce kar ka yi nadama. Ya ce babu, suka rabu. Bayan sun rabu sai ya je ya auro wata, yana aurenta a gidan haya ne, yana nan dama bayi da jiki kamar ni a nan. In ta tashi sai ta goya shi, bayan kowa ya shiga sai ta goya shi, sai su yi ta zagaye tsakiyar gida haka, gidan haya ne, mutanen gidan su yi ta leka. Inna lillahi. Ashe akwai abin da take so, motarsa ta sa ya sayar, ya sai mashin ta sa ya sayar, wasu abubuwansa ta sa ya sayar, ta sa shi ya je karɓo miliyan da ya bashi a banki, ta karɓe kuɗin ta sayar, ta lashe. Tun ranar da ta lashe kuɗin sai ta rike kwalansa, ta ce ko ya sake ta ko ta masa duka.
sai ya zo yana cewa wance yan aljanna ce. Na ce wa ya gaya maka a yau kuma? To idan mace ta zan akwai kunya a cikin lamarinta, to wannan wato ka samu alheri mai yawa. Mu koma baya hadisin nan da muka karanta jiya ga wannan mata da ta tashi ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ta bashi kanta, ai bata faɗi haka ba. Cewa ta ya rasulallah, matan nan da ta tsaya gabanka, ita fa take magana, ba kuma wata mata da ta tsaya gabansa ta ce ya rasulallah, matan nan da ta tsaya gabanka ta baka kanta. Ya rasulallah, ka yi dubi zuwa ga lamarin nan, ko ka aure ta ko kuma ka yi dubi cikin wannan lamarin. Wata ce ya rasulallah na baka kaina ba, a wato ta kawo kinaya ne ya fahimta, ya zamana a cikin al'amarin mace akwai kunya. Na fata na fahimta, akwai dan kunya haka. Qalat asma'u yar yazid sai ta ce fantahartuha, sai na dan takale ta haka. Wa qultu laha, sai na ce da ita khudhi min yadin nabiy sallallahu alaihi wasallam, karbi daga hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, karbi daga hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah ya sha, ya mika miki kin sha, ya mika miki kin ji kunya, to karbi, ki karba. Yace fa akhadat fa sharibat shay'an, sai ta karba, sai ta sha kaɗan. Ba wai ta bude cikinta ta shanye ba, a'a, da ta karba sai ta sha kaɗan. Wannan yana daga cikin kunya har ila yau. In kana bako a guri, tabbas ba mace kadai ba, ko da namiji ne, za ka ga cewa wani lokacin an gabato ma da abu, ko da kana bukatarsa, sai ka ga cewa in mai gidan yana nan, ko wanda ya gabatar ma da abin in yana nan, ba za ka iya shan ko ba za ka iya cin abin sosai yadda in baya nan ba. Yadda in yana nan, shi yasa za ka ga yawanci idan mutum ya je bakwanta aka kawo masa abinci, sai a ce to ga abinci nan, ka yi bari in je in shirya sai in zo, kafin nan ka ci abinci. To an baka wuri ne ka ci abinci, kar ka yi irin bakon da ya je birni. Su ko mutanen birni ba za a zubo abinci a kawo ba, shi kuma ya fito ne daga kauye. An gama abinci sai aka sa a kula aka ajiye, zuwa can sai aka ce masa mu zubo maka abinci ne? To mutanen birni ba haka suke ba, a zubo maka abinci ne? Sai ya ce a'a. To don kowa an ce a zubo abinci suka ce a'a, wannan ya ce ina da program sai an jima, wannan ya ce a'a ɗazu na ci abinci na rana, wannan ya ce a'a ba yanzu zan ci ba. To shi kuma ya saba za a zubo abinci ne ba tare da an tambaya ba a kawo, in ka ga dama ka ce, in ka ga dama ka aje sai an jima. Aka ce a zubo ma abinci ne? Ya ce a sai an jima. Zuwa can an jiman bai yi ba, sai aka ga yayi hamma. Sai matar gidan ta ce bacci kake ji ne? Ya ce haba bacci. Zuwa can ya kara bacci kake ji? Ya ce haba bacci. Sai tsohuwa ta tashi ta ce ɗan ƙauye ya zo ba ku bashi abinci ba, ku tambaye shi yana jin bacci. Sai aka zubo masa abinci aka kawo, ya ce yanzu na ji baka. To wannan shine, kaga dole za ka ji kunya. Hakanan kuma inda mutum zai shigo, ko da ko ba komi, amma dai ya zo daga zuwansa sai ya ce ina abincin mutanen gidan nan, ya je ya ɗeba, ko da ko zai iya yin haka. Wato mutanen gidan za su ji wani iri, kai kanka mai gidan za ka ji wani iri haka. To wannan yana daga cikin wato muru'a, yana daga cikin muru'a. Da haka sai da Aisha radiyallahu anha fa akhadat, sai ta karbi wannan nono, fa sharibat shay'an, sai ta sha kaɗan daga ciki. To wannan shine ke nuna mana cewa lokacin da mutum ya auri mace, to yana da kyau mustahabbi ne
mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbi ya kawo mata dan wani abu, dan makulashe haka ya kawo mata, ta san dai cewa yau alhamdulillahi wani sabon shafi aka bude, ba irin wannan wadda na gida ba. wa yanbaghi an yada'a yadahu ala muqaddamati ra'siha, ya kamata har ila yau yana daga cikin sunna ya dora hannunsa a goshinta, muqaddamati ra'siha, a goshinta, wa yusammi Allah ta'ala, ya ambaci Allah ta'ala, ya ce bismillahi wa yad'u bil baraka ko wa yad'u bil baraka, yayi addu'a da samun albarkan da ta zo da shi, ko yayi addu'a da albarkar da Allah zai sanya musu, ko yayi addu'a da albarka. ina faɗa na fahimta, yayi addu'a akan Allah ya sanya musu albarka, haka ake bukata, ba wai haka kawai ba. wa yaqulu, yace ma jaa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi abin da yazo a faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa idza tazawwaja ahadukum ra'atan, idan ɗayan ku ya auri mace, aw ishtara khadiman, koko ya sayo bawa, falyakhudh bi nasiyatiha, to ya rike goshinta, wal yusammi Allah azza wa jalla, ya ambaci Allah madaukakin sarki, wal yad'u bil baraka, sannan kuma yayi addu'a da samun albarka, wal yaqul, yace Allahumma inni as'aluka min khairiha, ya Allah ina roƙonka daga alkhairinta, wa khairi ma jabaltaha alaihi, da kuma alkhairin da ka halicce ta akai, wa a'udhu bika min sharriha, kuma ya Allah ina roƙonka ka tsare mu daga sharrinta, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin da ka halicce ta akai. dan haka nan ne magabatan farko ko da ko dabba suka saya haka suke yi. Malamai sai suka ce to idan na sai mota fa, idan na sai mota fa zan yi haka ko ba zan yi ba, tunda ku ita ma dabba ce ai ko dabba ce ta zamani. To malamai suka ce za ka yi haka. Yaya za ka yi? Sai ka ce bismillah Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma suni'at alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma suni'at alaihi. Ya Allah, ina roƙonka, ina neman wato ina roƙonka alkhairinta ita wannan motar da kuma alkhairin da aka kera ta akai. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrinta da sharrin abinda aka kera ta akai. Za ka iya yin haka? Kace mene? To ga yadda annabi ya faɗa, me zai hana kai da larabci din? Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma suni'at alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma suni'at alaihi. Akwai wahala? Akramakallah. Ba wahala, kai da larabci din saboda ka samu lada. Ina fata na fahimta. Kamar wasu maluma ma haka masu tsanani suke cewa wayin addu'a da larabci ne yazo in mutum yayi da Hausa ma kamar bai komi ba. Su haka suke gani. Amma babu damuwa yayi, amma dai ka yi din kamar yadda annabi ya faɗan yafi, ka koya da hakan yafi daɗi. Wa alaikum assalam. Ta sabon sutura ma mutum zai sa a'a sutura kuma akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, addu'ar sa na daban haka insha Allah wanda za mu bayani akai Allah ya. To anan wa yustahabbu lahumma ay yusalliya rak'atayn ma'an li'annahu manqulun 'an as-salaf wa fihi atharani. Yana daga cikin mustahabbi
su yi sallah raka'a biyu, shi ya jagorance ta sannan ita kuma ta abin nan ta dan koma bayansa, ba wai su daidaita ba, shi ya dan yi gaba kaɗan ita ta koma baya, su yi nafila raka'a biyu. A nan dan a gwada masa kuma a gwada mata daga yau ya so ma zama shugaba a gidansa. Ko kwanci ba? Daga yau ya so ma zama shugaba a gidansa. Ita kuma daga yau ta soma kasancewa mai a ƙarƙashi iko na mijinta, domin dai ga sunan za su yi sallah tare, amma ita ce a baya, shi ne a gaba. Dole za ta bi shi ya zama a matsayin shugaba a gare ta. Ina fata ana fahimtar bayanin yan uwa. To wannan shi ne. Menene hujja akan haka? Dalilin da ya sa wato shi ɗin zai yi gaba sannan ita kuma ta biyo baya, akwai asari guda biyu. In aka ce asar, wato abin da ya faru tare da sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'in, haka nan dai. Al'awwal na farko, an abi sa'id maula abi saidin, an karɓo daga abi sa'id. In aka ce maula, wato in aka ce maula kamar a abi saidin yaron gidansa ne, maula abi saidin. Kala sai ya ce tazawwajtu wa ana mamlukun, na yi aure a lokacin ina a matsayin bawa, na yi aure a lokacin ina a matsayin bawa. Fada'autu nafaran min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na kira wasu ko wani bangare daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fihim ibnu mas'udin wa abu dhar wa hudhaifa. A cikinsu waɗanda na kira ɗin akwai abdullahi dan mas'ud, akwai hudhaifatul yaman, sannan kuma akwai abu dhar al-ghifari. Waɗannan suna nan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo saboda su taya ni murnan samun karuwa da nayi, duk da kasancewar dai ni bawa ne. wa uqimatis sala, sai aka tada sallah, lokacin sallah yayi aka tada sallah. Qala sai yace fa dhahaba abu dharr li yataqaddam, abu dharr al-ghifari sai yayi gaba domin yayi sallah ya zama imam. Faƙalu sai suka ce ilaika, dawo. Za a iya faɗin haka, ko kuma nan ba wurinka ba ne, ko ka kula. Ina fata ana fahimta. Ƙala au kazalika, ko kamar kalma dai mai kama da haka. Ƙala sai ce au kazalik, awa kazalik, ya ce shin kuna nufin haka? Awa kazalik, haka kuke bukata, haka kuke nufi kenan in dawo? Qalu na'am, sai suka ce i. Qala sai yace fataqaddamtu bihim wa ana abdun mamlukun. Duk da haka dai sai na gabace su, na je na yi sallah a matsayin liman, suka biyo ni a baya, duk da kasancewa dai ni bawa ne wadda ina da ubangida, ba in ta ni ba tukuna, ni bawa ne. Amma duk da haka sai suka amince mini na zama ni ne shugaba, na jagorance su, ni ne imam. Me zai nuna maka? Wannan zai nuna maka daga wannan rana ya zama shugaba a ina? A gidansa. An fahimci bayanin ko yan uwa? Ya zama shugaba a gidansa. Shi yasa idan da za ka je gidan mutum lokacin sallah yayi, a tada sallah, to sai ka bashi dama, sai dai idan shi ne ya baka dama ka jagorance su. Hadisi ma ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa
la yuqaddim ko la yaqdumanna ar-rajulu ala ar-rajuli fi baitihi aw yajlis ala takrumatihi illa bi idnihi. la yataqaddamanna ar-rajulu ala ar-rajuli fi baitihi aw yajlisa fi takrumatihi ko ala takrumatihi illa bi idnihi. ɗayanku ba zai yi jagaba ya gabaci ɗayanku ba a gidansa ko ya zauna a wurin zamansa in a gidan akwai wani wuri wadda aka ware aka ce wannan wurin na mai gida ne, to sai in ya ba da dama ya ce bismillah a zauna, shi kenan sai a zauna. ina fata na fahimta. Kenan manyanmu na da abinda suke yi, iyayenmu abinda suke suna da hujja kenan ko? Da an zauna tashi kujeran mai gida ne, shi kenan sai tare da izininsa. Abinda mata ke yi kenan suna da hujja a kai, ko da babu kwano gaba ɗaya kwanukan gidan sun yi datti sai a ce a wanke kwano a kawo a sa masa, ba wai a ɗauki kwanon mai gida a sa masa abinci ba. Wannan yana daga cikin karramawa. Sai in shi ne ya ba da dama ya ce ba damuwa duk wanda ya zo ko da kwano na ne a sa masa abinci a ciki a kai, wannan ba damuwa, illa bi yadda ta kurma ɗinsa ce. na fata na fahimta, ta kurma ɗinsa ce. Amma haka kawai za ka shigo gida sai ka samu tabarmar da kake kwanciya a kai, sai ka samu an yi baki sun kwanta a kan taburman har sun yi bacci suna minshari. Da ka dawo ka tambaya ina taburma ta, sai a ce ai ka yi haƙuri mun manta ba mu gaya maka ba, an bai bako wannan taburma. To idan ka yi diri a wannan ka yi daidai, sun ma ba daidai ba. na fata na fahimta. Sai ka nuna musu cewa babu irin wannan, akwai wani abu na musamman wadda ni nawa ne bai kamata wani ya zauna a kai ba sai tare da izini na, haka addini ya bani dama. To anan yace sai na gabace su, wa'allamuni suka sanar da ni faƙalu sai suka ce idan dakhala alayka ahluka fasalli rak'ataini thumma sallillaha min khairi ma dakhala alayka. Suka ce idan iyalinka ta shiga wurinka a yau, ka yi sallah raka'a biyu tare da ita, sannan ka yi addu'ar alkhairin abin da ya shiga zuwa gare ka, wa ta'awwaz min sharrihi, sannan ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya shiga zuwa gare ka yau, domin kowa akwai alherinsa sannan kuma akwai sharrinsa ko? To sharrin da aka halicce shi a kai, to Allah ya kawar masa shi wannan abin, sannan kai ma ya kawar maka shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa shirkihi wa an aqtarif ala nafsi su'an aw ajurrahu ala muslim. To anan sai yace wa ta'awwad bihi min sharrihi thumma sha'nuka wa sha'nu ahli. To daga nan fa shikenan an barka da sha'aninka da sha'anin iyalanka, magana ya kare. Daga baya ba wanda zai tambaye ka me ya gudana. Amince ni, bayan ka yi wannan, bayan har ka yi wannan, ka riƙe a goshinta, ka karanci wannan addu'a, sannan kun yi nafila raka'a biyu, to wannan ba wanda zai tambaye ka kuma menene ya gudana. Wannan tsakanin ku iya gwargwadon wato yadda al'amarin ku ya gudana. Ta yayyuwa tana kunyarka, kai kuma sai ka dan sassauta mata, sai bayan an saba zuwa kwana ɗaya kwana biyu. Shi yasa magabatan farko suke cewa wai kai sati guda, yau ka koya mata abin nan ɗaya, aya ɗaya cikin suratul fatiha. Wannan kamar misali suke kawowa kenan, ba wai nassi ba ne, misali ne suke kawo. Ka koya mata aya ɗaya, gobe ka koya mata ɗaya, jibi ka koya mata ɗaya,
har zuwa rana bakwai kwanaki na bakwai, a nan akwai ɗan hiwar da yake shiga tsakaninku, an saba da juna, to wannan sha'anuka biha. In a wannan rana aka ga cewa ba damuwa, ba wani matsala, an rigaya an saba da juna a lokacin, shi kenan magana ya kare, ba wanda zai tambaye ka me gudana kuma bayan an sauke labule. asani na biyu yace an shafiq, an karbo daga shafiq kala yace jaa rajulun yuqalu lahu abu hariz, wani mutumin da ake kira abu hariz ya zo, faƙala ya ce inni tazawwatu jariyatan shabbatan bikra, ya ce ni na aure wata kuyanga budurwa, wa inni akhafu an tufrikani ko an tafrukani, ni ina jin tsoro kar ta yi fushi da ni, domin ba mamaki ni irin abin da na saba ita bata san shi ba, watakila ya taba aure, amma ita kuma wannan shine aurenta na fari, to da haka yana jin tsoro kada ta fushi da shi. faqala abdullahi yani ibnu mas'udin, abdullahi dan mas'udin sai yace innal ilfa min allahi, lalle kuwa sassauci a cikin zuciya daga Allah yake, a hada zuciya, hada zukata, al'ilfa al'ulfu ko tausayi a cikin zuciya daga Allah ne, walfirka mina shaitani, sannan fushi daga shaitan yake, shi yake hura zuciyar dan adam ya sa shi har ya fushi din. ina fata na fahimta, shi ne zai yi ta zugawa, ya yi ta famfawa, ya yi ta famfa zuciya. Shi ya sa ma idan mutum ya fushi daga baya sai kaga ya yi nadama, ba komai ya sa yake nadama ɗin ba sai abin da ya aikata da farko ɗin, zai ce ina ma da ban aikata wannan abin ba. yuridu an yukarriha ilaikum ma ahallallahu lakum, shaidan yana so wato ya ƙiyar wa zukatanku abinda Allah ya halatta muku. Kai kana so wato zukatanku su haɗu, al'ilfa min Allahi, haɗa zukata daga Allah, kana so zukatanku su haɗu, amma shaidan ya kawo fushi ya sa a ciki abinda Allah ya halatta maka, wanda ya kamata kai ka gabatar a yau, shaidan ya ce ma haka ba zai iya kasancewa ba. Ya kake tsammani? Kaga kenan ya hana maka abinda Allah madaukakin sarki wato ya halatta maka. fa idza anatka fa'murha an tusalli wara'aka rak'atayn. fa idza anatka, wato idan ta shiga zuwa gare ka, fa'amurha ka umurce ta an tusalli wara'aka rak'atayn, ta yi sallah a bayanka raka'a biyu. zada fi riwayatin ukhra an ibn mas'ud wa qul, a wata riwayar akwai ziyada daga abdullahi dan mas'ud yace kace Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya, ya Allah kayi albarka ga iyalaina, sannan wa barik lahum fiyya, ka albarkace su da ni, ko ka albarkace su tare da kasancewa da ni, ka albarkace ni tare da kasancewa da su. Allahumma jma' bainana ma jama'ta bi khairin, ya Allah ka hada kawukanmu irin hadin nan da kai na alkhairi. Wa farriq bainana idza farraqta ila khairin, ya Allah in zaka raba mu, in zaman mu ba zai dore ba, in zaka raba mu, to ya Allah ka raba mu zuwa ga alkhairi, kar ya zamana na cutar da ita dalilin cutarwa mu rabu. Domin akwai wasu zaka ga cewa akwai wani wanda ya taba gaya min cewa ya auri iyalinsa
bayan ya auri iyalinsa wato sun rabu, Allah ya takaita zamansu, amma dai ya ce wallahi ranar da ya rabu da ita yana kuka da hawayensa, yana kuka da hawayensa. Sannan har gobe har jibi bai bar nadaman me yasa suka rabu ba. Sannan idan aka ce da shi menene dalilin da ya raba su bai sani ba. Sannan lokacin da suka rabu din ta koma, iyayenta sun kira shi suka ce a yi kokari a mai da wannan auren, bai kula ba. Ya ce tana tafiya wani gida sai ta haifi yaran maza biyu. Ya ce to ga dalilin da ya sa suka rabu. Yana kokari a can din, wato bayan a can suna zaune, sai ya ce sai ya riya a zuciyarsa, ya ce wallahi inda a ce tsautsayi zai kama mijinta ya sake ta to da zai dawo da ita. Kawai sai Allah ya ɗauki rayuwanta ba tare da sun rabu da wancan mijin ba. Saboda haka ka yi wannan addu'a. To wannan shi ne zai nuna mana aiwa, shi zai nuna mana wancan bayanin da muka faɗa a baya akan cewa idan matarka ta shiga zuwa gare ka, ka yi mai, ka karanci wannan koko, ka rike goshinta, ku yi sallah raka'a biyu, sannan ka yi addu'a. Ku yi sallah raka'a biyu afwan da farko, sannan ka rike goshinta, ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a, ka yi abin da ake bukata ka yi. Sannan daga baya ai labule na sake, wataƙila ma kofa na rufe. Wannan alaika wa sha'an, ba wanda zai tambaye ka me ya faru. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora inda aiwa sati mai zuwa afwan mu dora inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Wa alaikum assalam. Na'am. Ba damuwa, ba ce masa dole ba. Idan yayi yana da lada, in bai yi ba bai da wani laifi. Amma dai zan baka misali, kamar dai ka yi wanka ne, kaga dai yin wankan shine me, shine abin da aka fi bukata ko? Idan ka yi wanka, in ka ga dama ka shafa mai ka fesa turare, in ka ga dama ka sa riganka haka, wannan shine. Amma kaga da ni da na yi wanka, sannan kai wanka da ka kai wanka ka shafa mai ka fesa turare, babu shakka za ka fi ni samun natsuwa da kuma jin daɗin jikinka sama da ni da ban shafa mai ba sannan ko ban fesa turare ba. Wannan shine misali. Na wannan ba laifi, ba laifi ganan ya faru asari. Abdullahi dan Abbasin, Abu Dharr al-Ghifari, Hudhayfa ibn al-Yaman, waɗannan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun gabatar da Abu Sa'id maula sun gabatar da Sa'id maula Abu Sa'idin, sun gabatar da shi abin nan Sa'id maula Abu Sa'idin shine wannan bawa ne na Abu Sa'idin al-Khudri. To sun gabatar da shi ya jagorance su sallah ɗaya kenan. Abu na biyu, idan shi bawan yana da sani, babu laifi ya jagorance su idan har su sun yadda, su yardansu ne. In suka yadda ya zama liman, ba wani matsala, yayi. To ba damuwa, sai a samu wani. Amma ai sun yadda wannan, kuma ya inganta, ba damuwa. Na'am, alaikun salam. Ko da ita ce malamar garin gaba daya, shi kuma yana daga cikin ɗalibanta, shi ne dai shugaba, dole dai ta yi haƙuri ta bi shi.
ita dai za ta bi shi shi ne a gaba a bisa abin nan ko da ko yanayin yadda yake ba zai yiwu ita mace ta zama jagora akan namiji ba, haka al'amarin yake ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Haka nan shi miji shine limami, don haka shine a gaba. In ma bai iya ba ko watakila za ta koya masa sai ta koya mishi ta ce to in muka zo muka tsaya ga yadda za ka yi ga yadda a lokaci in ta ga dama ta ce masa haka za a yi, shikenan sai a tashi a yi. Ta koya masa sannan lokacin da za a yi kuma shine liman din kuma ta yi haƙuri kuma ta bi shi. Wa alaikumus salam, kai ne na ƙarshe. Na to ya yi kuka ba abin da an haife shi dai ba tare da rai ba, ba komai, bai zo da rai ba, wannan ba damuwa. Wasu maluman suna gani in dai ya cika watanninsa za a ce to wane kaza ne, domin har abin nan ma faduwan ciki bai kai haihuwa ba ma wasu na sa masa suna, kamar yadda akwai daga cikin magabata wani wato matarsa cikinta ya bare, shi wannan da wata na 7 sai ya ce ya sama wannan suna wane, ina fata ana fahimta, an sa suna wane da dai sauransu. Sai dai ba zai yiwu a ce an yi masa hakika ko wani abin nan ba haka, saboda bai riske mu ba. Akwai magabata wanda suka yi haka ɗin. Wallahu ta'ala alam. Kafin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu